Abdallah ne gani ɗauke da waƙarka. Sanda kai ciyaman ka zaura mu mun gamsu da mulkinka. Ka yi ciyaman ka zaura har sau gudu ba wanda ya kada ka. Kai aikin alkhairi kowa ka zaura na yaba aikinka. Alhaji Sale Yahaya, Alhaji Sale Yahaya, hassada taki ta zamo gunka. Baka zalunci baka zama da mai tozarci ba, kowa ya san ka. Mutan ka zaure yaro har babba, muje zuwa oganmu har gobe ba ma canza ba. Kai ayyukan alkhairi aka zaure ba ka shuɗe ba. Kai famfuna aka zaure yaran titina baka manta ba. Ka yi wa jiharka har makociyar baka kyale ba. Karen da bajalla su ma ba sa manta alkhairi ba. Ka taimaka wa maraya har mai uwa baka kyale ba. Hoto da bayan nefot masa manta alkhairi ba. Ka bai matasa aiki daban-daban ba zan manta ba. Muje zuwa Jamiro maganin da kikin yaro ba. Alhaji Sale Yahaya, ka ce mishi taki. Ciyaman kamar gwamna a baya kai ayyukan da muke so. Yanzu ka fito takara a jam'iyyar ka PDP. A shekara ta 2027 sai ka ci. Ba za su kada ka ba. Sale taki mu kai ne zaɓin mu. Ka zaura babu kamar ka tuntuni ka zama jagoran mu. Ƙauye da birane sai kai to kai ne jigon nasarar mu. Mai kishin talakawa mai tausan manya jigon mu. Komai nisan dare gari zai waye, gobe to kai ne jigon mu. Kainuwa da shan lillahi Sale taki jagoran mu. Bangon zuma abi ka alasa. Mai kyashi baya tsarin mu. Buri bai san ganin an fi shi fari. Hassada ga mai rabo taki ne. To a gani ya kori ji ku da kujira zaɓen mu. Ubangiji ai ba shi barin naki addu'a ce tun kafin mu. Ciyaman kamar gwamna a baya kai ayyukan da muke so. Yanzu ka fito takara a jam'iyyar ka PDP. A shekara ta 2027 sai ka ci. Mai alkhairi ne, mai gudun sharri ne, shi mai nasara ne, mai cika alkawari ne, kuma mai daraja ne, kada mai aiki ne, gashi mai jin kai ne, mai san ci gaba ne, aiki sai mai shi, shi ma yayin kyashi, kowa ma na shi ne, kowanne wanne ga babban zaki, mai ba wasu aiki, mai halin kirki, mai ban mamaki. To kai ne zaɓinmu, kai ne jigonmu, sannu jagoranmu, jigon nasararmu. Ya ce kar mu bi taliya, cikinta akwai giya, mai haifar da jagaliya. Ciyaman kamar gwamna a baya kai ayyukan da muke so. Yanzu ka fito takara a jam'iyyar ka PDP. A shekara ta 2027 sai ka ci.